Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi wa sansanin sojin Amurka guda 20 babbar ɓarna. Masu saurare ku gyara zama domin jin yadda ƙasar Iran ɗin ta yi wa sansanonin sojin Amurka guda 20 gagarumar ɓarna. A yau muna ranar Talata 2 ga watan Jun na shekara ta 2026. Masu saurare barkamu da sake kasancewa da ku cikin rahotannin labaran da muke kawo muku. Ƙasar Iran ta yi ɓarna a cibiyoyin sojin Amurka 20 tun fara yaƙi tsakaninsu, kamar yadda hotuna da bidiyoyi suka bayyana, kamar yadda tauraron ɗan adam ya tantance su. Wato tauraron ɗan adam ya tantance su kamar yadda rahotanni suka nuna, kuma an fahimci cewa hare-haren na da ƙarin girma akan yadda aka nuna a zahiri. Iran ta rika kaiwa muhimman cibiyoyin farmaki a faɗin gabas ta tsakiya, wato guda 8 tun a ƙarshen watan Fabrairu, inda ta haddasa ɓarna masu wato yawa na miliyoyin daloli ga na'urorin tsaron sararin samaniya na zamani da jirgin zubawa jiragen yaƙi mai a sama da na'urorin hango jirage na rada. Tehran ta rika kai hare-hare wato kan sansanin sojin Amurka da kuma cibiyoyin soja na haɗin gwiwa don mai da martani ga hararen Amurka da Isra'ila a faɗin Iran da Lebanon cikin wata 3 da suka wuce. Ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta ce ta kai hari kan wurare fiye da 13,000 a Iran tun fara aikin wato sojin da suke kira Epic Fury. Amurka ta nemi takaita ganin hotunan tauraron ɗan adam na tantance ɓarna wato a yakin Iran, inda ta roƙi Planet, wani babban kamfanin sadarwa tauraron ɗan adam, akan ya sa takunkumin sai baba ta gani wato kan sabbin hotunan Iran da na mafi yawan gabas ta tsakiya. Kamfanin ya kafa hujjar ɗaukar matakin yana cewa so yake yi ya tabbatar abokan gaba ba su yi amfani da hotunansa wajen kai hari ga wato dakarun NATO da sojojin ƙawance da kuma fararen hula. Kamar yadda wato ya bayyana cewa wato wannan al'amari abu ne da ya kamata a sanya ido kansa. Amfani da hotunan tauraron ɗan adam daga sauran kamfanonin sadarwar tauraron ɗan adam daga wato sauran ƙasashen duniya da kuma tsofaffin hotuna daga kamfanin Planet wajen bin diddigin ɓarna da hare-haren Iran suka haddasa. Sansanonin na cikin ƙasashen Saudiya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Qatar da Kuwait da Iraki da Jordan da Bahrain da kuma Oman. Hakikanin adadin na iya wato fin haka, amma wasu wato masharhanta sun bayyana adadin sansanonin da Iran ta kai wa hari da yawa guda 28. Mujtaba Khamenei, shugaban addini na Iran, ya yi ƙoƙarin fito da nasarorin sojinsa wajen kai hare-hare a kan sansanonin sojin Amurka. A wata sanarwarsa ranar Talata ya yi kirarin cewa gabas ta tsakiya ba za ta sake zama wuri mai aminci ga sansanin sojin Amurka ba. Yayin da fadar shugaban ƙasar Amurka ta nanata ikirarin cewa ta kusa shafe sojojin Iran daga doron ƙasa, masharhanta sun ce ɓarnar da aka gani a sansanin sojin Amurka na nuna cewa hare-haren ramuwar gayya na Iran sun yi matuƙar tasiri, kuma girmansu ya fi yadda jami'an Amurka suka amsa cewa wato an yi tun a farko. Wani jami'in tsaron Amurka ya ƙi cewa komai wato ga abubuwan da wato aka bankaɗo, inda ya kafa hujja da dalilan aikace-aikacen tsaro. Lalata na'urar karkaɓo makamai ta wato SAD. Daga cikin na'urori masu matuƙar muhimmanci da aka lalata akwai na'urorin zamani masu kakkaɓo makamai masu linzami guda 3 a Al-Ruwais da sansanin sojin sama na Al-Sadr a haɗaɗɗiyar daular Larabawa da sansanin sojin sama na Muwaffaq da ke Jordan. An san Amurka na amfani da na'urorin kakkaɓo makamai masu linzami guda 8 ne kawai, waɗanda ake kira SAD a taƙaice. An ƙera na'urorin da aka kai sansanonin sojin daban-daban a faɗin duniya a kan kuɗi kimanin $1 biliyan. Duk na'ura ɗaya tana buƙatar dakaru kimanin 100 domin sarrafa ta, sannan tana harba makaman kakkaɓo makami mai linzami duk guda ɗaya
akan kimanin dala miliyan 12.7. Tsohon kwamandan rundunar tsaron Ireland, Vice Admiral Mark Millett, ya faɗa wa manema labarai cewa na'urorin suna cikin wani ruhin harkokin tsaron yankin ne, wato mai matuƙar sarƙaƙiya, waɗanda ba za a iya maye gurbinsu cikin sauri da sauƙi ba. Hararen Iran sun kuma wato yi matuƙar lalata jirgin zubawa jiragen yaƙi mai a sama da bin diddigin abokan yaƙi a sansanin sojin sama na wato Yarima Sultan a ƙasar Saudiya. Nazarin ƙwararru akan hotunan tauraron ɗan adam ya nuna ga kuma lalataccen jirgin da hayaƙi daga ramuka da makamai suka yi ƙiri-ƙiri ana iya gani. Jirgi guda ɗaya da wani mai sharhi daga Malar ya tantance shine jirgin sintirin bin diddigin abokan yaƙi ƙirar E3. Kamfanonin labaran Amurka sun ba da rahoton cewa yana kaiwa fiye da dala miliyan 700 kafin a maye gurbinsa. A can wani gefe kuma, hararen Iran sun fada kan sansanin sojin sama na Ala al-Salim da sansanin Aribjan na Kuwait. Masharhanta a Malar sun tantance rumbun ajiyar mai na ƙarƙashin ƙasa da aka lalata, rumfunan ajiye jiragen sama da wurin kwanan wato soji a hotunan tauraron ɗan adam na sansanin, wanda aka kai ga wato kai masa hari a karo da dama lokacin da ake yakin. Haka kuma a sansanin Aribjan, kamfanin ayyukan leƙen asirin tsaro mai suna James ya tantance gagarumar barna a na'urorin sadarwar tauraron ɗan adam. Sansanin sojin sama na Ali al-Salim, Kuwait, girman barnar da aka yi wa cibiyoyin Amurka na da wahalar kimantawa, amma wani kiyasi a watan Mayu daga ma'aikatar tsaro ta Pentagon ya haɗa jimillar lissafi akan dala biliyan 29, inda mafi yawan kuɗin mai riwa da aka kashe wajen gyara ko maye gurbin na'urori da aka lalata a yakin. 'Yan jam'iyyar Democrat sun ce wannan mai yiwuwa bai kai haƙiƙanin wato kuɗin da aka kashe ba, wato ta iya yiwuwa kuɗin ma ya fi haka. Rahoton ya kuma gano cewa akalla jiragen sama 42 ciki har da jiragen yaƙi ƙirar F-15 da F-35 da jirage marasa matuƙi ƙirar MQ-9 Rafa da wani ƙaramin jirgin kai hari ƙirar A-10 ko dai an lalata su ko kuma an yi musu illa tun cikin watan Fabrairu. Idan aka kwatanta da na'urorin yaƙi masu tsada da sojojin Amurka ke amfani da su, an ba da rahoton cewa Iran na amfani da jirage marasa matuƙi masu araha da sauƙin mai gurbi wajen kai hare-hare a faɗin gabas ta tsakiya baki ɗaya. Ƙwararrun da suka yi magana da manema labarai sun ce dabarun yaƙin da Iran ta bullo da su a tsawon lokacin yaƙi ta hanyar canzawa daga fantsama ruwan makamai masu linzami da ke faɗawa birane da sansanin soji a faɗin gabas ta tsakiya zuwa harare masu faɗawa daidai inda aka nufa. Lugudan makaman da Iran ta fara yi ta tsara su ne akan yawa, ta shirya su akan rubdugu don wato kanainaye na'urorin kakkaɓo makamai masu linzami da na tsaron sararin samaniya ta hanyar zubo su rututu da yawa, cewar Dr. Kelly, wata mai sharhi a cibiyar masu zurfin nazari ta wato Stimson Center da ke Amurka. Cikin 'yan kwanaki, amma sai Iran ta sauya dabara zuwa lugudan makamai ƙanana da suka fi faɗawa daidai inda aka harba su, inda suke tattalin sauran makamai masu linzami da jirage marasa matuƙi don kaiwa wasu wurare masu mahimmanci hari da karkata lugudan wuta, inda hatta wato kuskurewar hari da kaɗan na iya haddasa gagarumar ɓarna. Wani mai sharhi a Malar ya faɗa wa wato manema labarai cewa dakarun sojin Amurka ga alamar zuciyarsu ta karɓi laifi na gagarumin sakaci a farkon yakin ta hanyar gaza kwashe jiragen sama da hararen jiragen marasa matuka da makamai masu linzamin Iran za su iya fadawa yayin da Tehran ke bullo da wato sabbin dabaru. Sun ce kamar yadda abin da ya faru a sansanin sojin sama na Yarima Sultan, an kai hari cibiyar kafin kuma a sake kai hari da ya lalata jirgin sama. Jagoran addinin Iran Mujtaba Khamenei ya lashe takobin cewa ƙasashe da sassan yankin sun daina zama garkuwa ga sansanin sojin Amurka,
ya kuma ce Amurka ba za ta sake samun wurin kwanciyar hankali a yankin ba, har tana yin jamhuru da kafa sansanin soji, sannan kullum za ta yi ƙara wato samun koma baya daga tsohon matsayin da take kai. Kalamansa na zuwa ne kwanaki kalilan kafin tsagaita wutar Amurka da Iran ta sake lalacewa. A ranar Alhamis, rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran ta ce ta kai wani hari kan sansanin sojin Amurka a yankin bayan sabbin hararen da Amurka ta kai kudancin Iran. Dr. Griko ya yi gargaɗi cewa idan yarjejeniyar tsagaita wutar Amurka da Iran mai tangal-tangal ta ruguje kuma yaƙi ya dawo ɗanye, barnar da aka riga aka yi wa sansanin sojin Amurka yanzu na nuna cewa cibiyoyin da ke faɗin yankin Gulf na iya kasancewa cikin rauni. Yaƙin da ake yi yanzu ya lamushe rumbunan makamai na tsaron Amurka da na wato ƙawayenta masu yawan gaske. Babu hanyar maye gurbin makaman cikin sauri, abin da ke nufin duk wani sabon hari daga Iran zai gamu da ɗan taƙi ne na makaman kakkaɓo hare-haren da ake da su lokacin da yaƙin ya fara. To masu saurare, kun ji dai irin illar da ƙasar wato Iran ta yi wa ƙasar Amurka hamma da ƙawayenta. Me za ku ce kan wannan nasara da Iran ta samu? Mun gode. Ku ci gaba da bibiyar rahotannin labaranmu domin sanin abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya.